wallahi ba inda zaka je sai ka ga mi saki nawa kai wa kawata Murja. An ga wannan aura dililin an shigar daki an saki. Aka sake ganin wata dililin an aura an shigar daki an saki. To bakar munafuka. Idan ya faɗa miki sai me zaki? Nace me zaki idan ya ga miki saki nawa ya mun? To wallahi Tazo idan ka ga na haifi yaron nan ka canja min suna daga yau ka tashi daga Murja in koma Saratu sarkin asarar. Ke kina karuwa kilaki matan gangan. Me ya haɗa ki da wancan bawan Allah kika bi kika shanye shi? Baki ƙarya ba. Kuma ko ke kika yi wasa sai na kwace mijinki na juya shi fiye da yadda nake juya magaji. Ke akan Murja zan iya datse igiyar da take tsakanin mu ta aure. Domin ita Murja ko ba komai tana da amfani. Kai busasshen kifi. Wurin ka na zo. Dan da kai zan mai da magana ba da wannan bara bakar jakar ba. Kai din banza kai din wofi. Ga talauci ga fama da zunubi dan Daudu kawai tsinanne. Kai ki kara aibata ni. Yanzu nan zan miki hawo wallahi mai gishiri. Yanzu nan ba an jima ba. Na faɗa na ƙara dan Daudu la'ananne tsinanne. Na ga rashin kunya ki fa yana dada haɓaka yana ci gaba ki kiyaye ni. Laure to ki zama canja halin ki. Laure to ki Rishi ya ce ba kwana na gata san kalar ki tun kafin ki shigo. Laure to ki canja ɗabi'un ki. Laure to ki zauna ɗakin ki. Laure ki daina gulmakin ɓata halin ki.